wannan sha'anin sada zumunci abu ne wanda yake a cikin addinin musulunci yana da muhimmancin gaske, domin shi ne abin da wanda Allah maɗaukakin sarki ya rantsuwa akan cewa duk wanda ya sada shi shi ma kuma zai sadar da shi, wanda duk ya yanke shi shi ma zai yanke shi. Kuma Allah maɗaukakin sarki da ya ce ya saukar da alkur'ani domin bayani akan komai, ayat da ta biyo baya shine ta nuna gundarin abin da addinin musulunci ya yi umarni da shi da ya hani gabarinsa. Ya ce inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana umarni da adalci da ihsani, kyautatawa da kuma ba ma mazuwa zumunci, wato sadar da zumunci. Kuma yana hana alfasha, shine duk abin da ya mugusta ya munana a hankali da kuma a cikin shari'a, wal munkar da abin da shari'a ta ƙi, wal baghi da kuma zalunci. Allah ya nemi muku wa'azi domin ku wa'astu. To wannan ya nuna kan cewa daga cikin gundarin saƙon musulunci shine sada zumunci. Yayin da mutanen Rumawa suka tambayi Abu Sufyan lokacin bai musulunta ba akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni da shi, daga cikin abubuwan da ya ambata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni da shi akwai sada zumunci. Saboda shi akwai hikimomi da yawa a cikin sada zumunci, domin abin da shi ne zai kawo wato karfin al'umma, ya zamanto al'umma tana haɗe, zuciyarsu tana waje ɗaya. To yayin da ya zamanto gida-gida sun zamanto akwai kyakkyawar alaka a tsakaninsu, to wannan zai sa alakar ita kanta al'ummar, shi kansa garin ya zamanto kyakkyawar alaka ce. Yayin da ko aka yanke zumunci, to haka zai zamanto gari ya tarwatse. Akwai haɗari akan yanke zumunci, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan cewa Allah ya rantse wa man qata'tuki qata'tuhu, wanda duk ya yanke kike zumunta zan yanke shi. Ma'ana Allah zai yanke shi, wato zai yanke shi daga saduwa daga dukkan muradinsa, abinda duk yake so na wato bukata da yake nema wajen Allah da abubuwan da yake so ya cimma a rayuwarsa, Allah zai yanke su. Shi yasa sai ka ga mutum yana ta fama, yana ta faɗi tashi, abubuwan da yake nema ya kasa samu. To ɗaya daga cikin abin da ya wajaba ya binciki kansa a kai shine yaya yake wajen sadar da zumunci, domin har ya yanke zumunci to Allah kuwa al'adar Allah ce cewa zai yanke shi daga cimma muradinsa. Saboda haka wannan yana da muhimmanci. Shi mijin nata da ta ce baya sada zumunta, sai ya wa'astu, ya dawo tun kafin ya zamanto ya kai lokacin da zai zamanto babban muradin da mutum yake so ya samu, yayin da ya shiga kabari na rahamar Allah da gafararsa, ya zamanto an yanke shi daga samunsa, wal iyadu billah. Subhanallah. TV3 tafarkin rayuwa.